yadda ta kasance a shirinmu na baya. Binta walad Na ce ina zuwa. inda Bintu Dija. Kai amma kai ba kana da matsala da yawa wallahi. Ni nake da matsala. Kana da matsala wallahi. Ya هل أنت أكوكو في يوم القدر الأكاول دمام؟ Amma kana da taba hankali malam. أنت دقيق. kwana na wajen 10-30 a Libya. Zan je Saudi Arabia ne, motar mu ta yi faci. To na rasa ya zan yi ko abinci ma ban ci ba. Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. ila kwana. Na kwana. Kaifal yau. Kaifal hal. Kaifal umur. Kaifal dijaja. Kaifal mauzu. Mai gida tashi zauna nan. Kaifal murtagal. Kaifal amal. Kaifal Kana ji zauna nan. Allah biya. Allah biya. Allah biya. A wai dama kana jin Hausa? هل أين بيتك في سلطانة إلى ما هازل؟ بنتا ولد. اللغة في عربية ليس ما كنت إلى بيت هلا. Wake, baka jin Hausa ne Hausa? Ina ji mana. To kai dama ba ɗan garin nan bane. An nan ne mana. To kai ɗan nan ne shine baka iya yaren nan ba. Larabci ne ke ma ba. Duk yadda aka yi zuwa kai kama daga can yankin mu ko? Ka dage ka koya dan Allah. Na ne yankin naku? Najeriya mana. Okay. Kai ma a can kake ai ko a Niger kake? A nan nake mana. Daga nan nake ai. Najeriya ba? To da Allah tun da kai namu na gida ne, na san ba za ka cuce ni ba. Ni hal baka ji na ma larabci ba. Hal sultanu fi ma baiti aina. A Hausa kenan. Ina ne gidan su sultan? Wani sultan kenan? Duk zamanka a garin nan kai ba doloto ba, kai ba jaki ba, kai kuma ba wawa ba, amma baka san sultan ba. To ko jakunan garin nan sun san sultan saboda yana da adalci. Shi nake tambayan ka wani sultan? Ai ban san sultan da kake nufi bane. Sarkin garin nan mana, sarkin Saudi Arabia. A nan garin? Shin wai dama kai duci nan ka yanzu a Saudi Arabia kake? Ya mana, ai baka gane ma abin da ma matsalan da ake ciki ba yanzu. Matsalan da aka samu shine tun da na shigo ma garin, dama akwai wata kawata irin kawayen nan wanda ake su Facebook. A Saudi Arabia nan kenan. Yar garin nan ne, na zo wajen ta ina ta kwankwasa mata kofa ta ki ta bude, kuma ba ita ta ce mun zo ba. Matsalan larabawa kenan, su ka san bacci ne da su, da rana za su yi ne suna bacci, sai da dare kuma ko su yi ibada ko su tafi yawo. Lallai, kawai kace to ko budurarka? Ka ni an gaya ma ni kwarto ne, ni ba ɗaya iska ba, ni ba ruwana da mata. Kawata ne, na zo wajenta yanzu kwana 3 ban samu ganin ta ba. Shi yasa kawai na yanke shawaran zan je in gaisa
da sarkin garin nan sun tafi abina. Ta yi makanta yi, dama na zo in taimake ta ne, kuma kawai ma zan koma abina. Yanzu za koma Najeriya ke. To ta yi makanta yi, ta yi makanta, dama ni na zo ta damu tana so ta ganni in zo Saudi Arabia mu gaisa mu yi zumunci. Ni kasan ni ina da kima a cikin mutane, na da daraja, al'umma suna mutunta ni. To ai ziyara kowa musulunci ma yana da kyau ai. Gaskiya ne. To na zo in kawo mata ziyara ne, ta cuce ni, ta yaudare ni, ina ta buga musu, na ce ina kofar gidansu, oh ta ki ta fito. Kawai yanzu zan je in gaisa da shugaban sarkin garin nan, shi ma in ba zai bani dama mu gaisa ba zan koma abuna. Na sha wahala ba, na sha wahala, na kai sati 8 da rabi da minti 3 da yini daya a Libya kafin na zo garin nan. A Libya? A kafa ma na zo. Tun daga Libya? Mana. To yanzu ka gaya mu ina ne zan je samu gidan Sarki Sultan. Ok, gidan Sarki Sultan? Lalle. Amma me ka sha ne? Tasha. Ka! Wai ku wani irin doloto ne da kwaba da dameji. Kan ana maganin sarki ka zo ka kawo min tasha. Ba koma ni ce zan yi ba. Kawai ka zo ka kira mun tasha. Wani irin tasha? Tashan tumaki ko tashan kaji ko tashan beraye? Tashan kala-kala ne, ko na jirgin sama ko na jirgin ruwa ko na jirgin kasa ko na jirgin sama. Ba haka nake nufi ba. Kana shan wani abu ne kanka na buga ne ko kana shaye-shaye ne? To dama ina dan shan sholi ne saboda in kare mutuncin kaina. Haba. Na kwana biyu ma ban sha ba. Kace shi sa? Oke, shi sa. Bara nuna ma to gidan sarkin. Yana. Kana ji? Dan kai gabas na haka. Kai arewa, kai kudu, kai yamma. Tsakiya, sai ka fi ciki. Za ga wani kofar gida ana shan ruwa. To ka wuce wurin kakka shan ruwan. Ba ruwanka da mutanen da ke wurin. Ka gane? Idan ka bi hannun dama sai ka lankwaya za ga hannun hagu, akwai titika guda biyu sai rabu, sai ka ba hannunka na dama, a hannunka na dama za ga wata bishiya, kaka zauna wurin bishiyar nan, ka ƙara gaba, in kai gaba za ga wata rijiya, kar ka sha ruwan rijiyan fa, ka matsa can in kai ciki za ga wani mai shayi da wasu jama'a. Idan ka bi ta wurin can sai ka ƙara tambaya, akwai wasu layuka can guda 3, ka tsallake na 1, na 2, na 3, to wancan din na gaba, ka gane? Sai ka bishi, idan ka bishi sai ka tambaya, akwai wasu mutane suna can gaba za su nuna ma layi na baya. In ka je na baya sai ka kirga layi guda 1, 2, 3, 4 a wancan na ƙarshe, ka gane? Sai ka bi ta bayan shi can, sai ka gane? Kana ji? Daga can za ga wasu filayen kwallo, to idan ka zagaya bayan filayen kwallon akwai wani wuri inda ake kiwo raƙuma, sai ka zagaya inda ake kiwo raƙuman nan. Kana ji? Kada ka tsaya in ka je ka bi ta can ka ƙara zagayawa, to akwai wani mai shago yana nan a can baya, kar ka tambaye shi. Idan ka tambaye shi ba liba ne ya gaya ma wurin, akwai wasu mutane suna can gaba za su nuna ma layi na baya. In ka je na baya, to in ka je wurin ka tsaya fa, sai ka kalli can gaban ka za ga wata hanya ta miƙe ta zabbal, daga can sai ka bi. Au, ƙaryan shaye-shaye kake yi ne, za ka nuna ma shirme?